halarci bikin buɗe soma karatu a wannan babbar jami'a ta horas da manyan sojoji a jamhuriyar Nijar. Za mu iya sani mecece fa'idar buɗe wannan makaranta a daidai wannan lokaci da Nijar take fama da rigingimu, da kuma ƙarin bayani kan sauran makarantun sojoji da kuma alƙawarin za a buɗe a sauran yankuna da ƙasar Nijar. Na gode. To lalle wannan babban makaranta ce, zan iya ce ta ƙoli a cikin makarantun na soji wanda muke da su nan gaba a ƙasanmu. Muna da makarantu amma wanda ba su kai matsayin wannan ba, ita ce ta ƙarshe inda ake ba da foro daidai irin abin da ya kamata a koya don a yi jagoran soji a etat-major. Cikin etat-major duk namu kuma za mu ba su foro wanda zai ba su duk ƙurewar da ta dace don su jagora kompanyi da bataillon da duk unité namu. Fa'idarta ita ce nan gaba ba sai mun sarrafa kuɗi da ba muka aika sojawanmu su samu foro a ƙetare. Kagan riba ce babba wannan. Da sabilin irin kuɗin da za a sarrafa ba mu iya nan take mu ɗauki mutum kama 28 yadda muka yi na a ba su irin wannan foro na ƙoli. Wannan babbar fa'ida ce. Kuma fa'ida ta biyu tana da nasaba da yanayin da ake karantaswar wa'annan mutane. Maimakon su je ƙetare a ba su misalai wanda suke da nasaba da ƙasar inda suke, nan duk misali da za a ba su na ƙasanmu, saboda masu ba su foro 'yan ƙasanmu ne. Kun gan kenan babu wani abu in suka hito suka je can inda ya kamata su gudanar da aikinsu wanda za su iske ba su rigayi suka san shi ba. Wannan ita ce fa'ida ta biyu. Banda wannan makarantar, na ce za mu buɗe babban makaranta a ƙeta ƙasar Tawa, inda kowace shekara za mu ba ma soji na ƙasa mutum 5,000, saboda kun gan irin ƙalubalen da muka fuskanta ya tilasta mu sa yaranmu, 'ya'yanmu a cikin aikin soji hiye da da, domin yawan nasu ya kai irin bukatun da muke da su sabilin irin ƙalubalen da muke fuskanta. Kuma za mu buɗa a cikin shekaru da suke gabanmu makaranta inda za a koya ma sojawanmu aiki wanda yake dangane da jirage wanda muke amfani da su. Kun ga ko da babu wannan yakin nan, abin da ya cancanta ƙasa kamar tamu ta kasance tana da jirage na soji da yawa. Lalle suna da tsada, lalle kuma rikonsu shi ma yana da tsada, amma duk da haka za mu yi iyakan ƙoƙarin domin mu samu jirage da suka dace don mu yi amfani da su mu kare ƙasanmu. Makarantun da muke da su za mu ƙara yawan mutanen da za mu tura ciki domin su samu foro. Ga irin abubuwa da na yi magana a kai yau cikin furicin da na yi wannan sa'i. Na gode.